wace fim kai ma zan ma Lawan Ahmad shine wanda inda za ku yi aure to ai na rena shi ne, ya rena ka gane yau ya san ni na san shi irin to in ji zaman aure ne shi to wannan za mu zauna lafiya fili a fili gaskiya ba ki san iza wallahi ake baki damu ba yake haka wannan ma Abdul yanda kake magana ko dan kallo zai iya su kamar to ai magana ce tsoro na ma kake ba da magana ina da tsoro kuma wannan zan wallahi na tuba kin kina barya da zani Allah ake zauna ake wannan kuma a zuri wallahi yanda kika san Aziza da Azima da baby aka na dauke ki na rantsi da Allah na zama ne kika san kanwata da muka fito uwa ɗaya uba ɗaya ya ai dama dole haka saboda na riga ne haba na ko duk sirrin ka wanda zaka yi ke ma duk sirrin ki ke ma duka ni dai abokin cin mushe na to duk wata sirri da kuka sani yau in gaya muku aminin sirri na da faɗaɗata da waye wannan ne daga kai ne sai kuma kai akwai sirrin da muke nan wanda kai shi kuma mai shirya akwai wanda muke da shi amma kushi kuke yi da shi ni kuma an yi ake gaya mun ni finalist question ya kake yi kai ne Zafiyas ma kai ne sai mun kar a zo fa yanzu a cikin Kano a ce ki zaɓi mutum ɗaya a ce kawai dole sai kin aure ɗan Kano mutum ɗaya